kyakkyawan shiri da sojoji da 'yan sanda suka yi na tabbatar da cewa wannan karan ba za a je ka dawo ba. Yanzu tsaro ya samu masarufi na gode ma irin ka kaɗan ne baba duka ƙasar nan mun tantance mun yarda da kai gwamnan mu ka kula da al'amuran mu mun amanta kana kishin mu ka nuna irin darajar mu ko na karkara shaida ne ni ma ko sai shaida ne jajirtaccen gwamnan nan na katsina da cijan nan mai taimako na al'umman nan godiya za mu yi maka baba kuma sara abin da kake mana mun gode maka mun kwada dama. Mai haƙuri jama'ar mu ta Katsina komai zai wucewa maganar yan ta'addan nan na suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa gaskiya maganar yan ta'addan nan na suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa maganar yan ta'addan nan na suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. mai duka babban sarki da kai nake faro aiki na kada na basira zan kai sako kun dangi na so nake su fahimta sun gane kundirin gwamna na shi buri na masari mu zauna lafiya da lumana a barkashe mana dangi duk ku tsaya ku fahimci batuna tun da dai ya lura so nake yi mana barna idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa gaskiya maganar yan ta'addan nan da suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. kyakkyawan zance za ni faɗi ba a san rayu ba gwamnan mu masara abin da yake ba mare na ba dan yana yin aiki kan tsari ba ƙarya ne ba tafiyarsa akwai nasara a ciki ba za ni musa ba yan ta'adda abin da yake masu babin ƙarfi ne ba ba shakka su suka zaɓi hakan ba a zamanta ba to kwanan nan kawai za a rasa su kamar an yi musu kurciya. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa gaskiya maganar yan ta'addan nan da suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. kun san babu nagarta kun wanda ke kisan dangin shi mai sama ya maka gata kuma yanzu ka gibin turbin shi kisan da kuke wa mutane daɗi gare shi ko gashi sai ka ga bawan Allah na rayuwar shi kun halbe shi duk abin da yake yi don al'ummar sa kun tsaye da shi na ga har ma tsarin nan na gwamnatin kun canja shi da ba don kudin ba aikin da gwamna zai da ba ya kidayewa. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa gaskiya maganar yan ta'addan nan da suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. Katsinawa tabbas kun yi haƙuri ku ƙara daɗawa mu tashi mai da ayi Allah bani yana karba tabbas za mu ga ƙarshen dudan ta'adda mai cutarwa mai saka mu abinci shi kawai ta yana holewa wanda duk ya cuta to ya tuno ranar saka kada ku yi tunanin ko gwamnatin mu ta kasawa mu bi sanna sannu sai yan ta'adda an kauda shi gaba daya. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa gaskiya maganar yan ta'addan nan da suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. kai har masu adawa sun san masari dan kirki ne zan yi wannan zance ne ina tsaye ko zaune duk abin da yake yi wani shi dan yi burge mutane ya zare haƙƙin mutum yana abuja ko shaida ne an yanyawa doka karan zai shi ya hana ne mai irin wannan iya da shi to ya dauko wannan ko mu talakawa in mun faɗa da shi za a yi mana dariya. Mai haƙuri jama'ar mu na Katsina komai zai wucewa gaskiya maganar yan ta'addan nan da suke damun jama'ar mu idan Allah ya yarda sai an gama da duk tsarin su gaba daya. yanzu tsaro ya samu masarufi na gode ma irin ka kaɗan ne baba duka ƙasar nan mun tantance mun yarda da kai gwamnan mu ka kula da al'amuran mu mun amanta kana kishin mu ka nuna irin darajar mu ko na karkara shaida ne ni ma ko sai shaida ne jajirtaccen gwamnan nan na Katsina da cijan nan
mai taimako na al'ummar nan. Godiya za mu yi maka baba, kuma sana abin da kake mana mun gode maka mun kwada dama.